Tunda Garba ya kodume da mahaukaciya, ya kasa daina bibiyar wannan mahaukaciyar. Garba ya koma ɗaki yana tiƙa rawa yana murmushi. Ya ce ashe haka mahaukata ke da ɗan karen daɗi? Abin kamar almara. Garba ya lura duk sanda ya kodume da mahaukaciya sai al'amuransa sun ƙara buɗewa. Washe gari, Garba ya sake komawa wurin ko zai ƙara ganin ta sake giftawa amma babu labarinta. Ya bi ta har wani tsohon kango da take kwana amma bai same ta ba. Garba yana murna ya samu abin da zai riƙa sa shi farin ciki. Ya rage masa raɗaɗin talaucin da ke damunsa. Sai gashi mahaukaciya ta yi ɓatan dabo. Ina zai ganta? Garba mutum ne da rayuwa ta juya masa baya saboda tsananin talauci. Shi kansa ya yarda cewar talauci shine ƙaddararsa. Tun bayan da ya rasa iyalansa gabaki ɗaya a wani mummunan hatsari da ya faru. Ya rasa duk wata rahama a rayuwarsa. Takensa a wannan yankin nasu shine Garba Kamai sarkin matalauta. Garba yakan sha wahala wurin neman aiki ko da aikin abinci ne amma duk inda ya je sai dai a kore shi saboda ba shi da maraba da mahaukaci. Gabaki ɗaya tufafinsa sun huje, takalmansa ma duk sun fita hayyacinsu. Duk da wannan azabar rayuwar da Garba ke fama da shi, Garba na da mugun son kyawawan mata, duk kuwa da mugun talaucinsa. Duk macen da ta gifta idon Garba na kanta, su kuwa matan ko kallon banza bai ishe su ba. Wata ran da tsakar rana, Garba na gantalinsa sai ya hango wata kyakkyawar mahaukaciya gashinta a hargitsa kamar an yi gobara a tsakiyar kanta. Tufafinta gabaki ɗaya sun yi datti, sai dai fuskanta na da ɗan karen kyau ga diri. Garba ya tsaya tak ya saki baki yana kallonta har yana dilalar da miyau. Ya ce dama a mahaukata akwai kyawawa? Nan take wani mummunan tunani ya faɗo zuciyarsa. Ya ce tunda matan gari sun ƙi ni, me zai hana na nuna ma wannan mahaukaciyar ni ma mahaukaci ne sai mu ƙulla soyayya. Ai ita ba za ta ƙi ni ba. Washe garin kodumin mahaukaciya da Garba. Garba ya sake komawa wurin ko zai ƙara ganinta ta sake giftawa. Garba ya daɗe yana jiranta har faɗuwar rana amma babu labarinta. Ya bi ta har wani tsohon kango da take kwana amma bai same ta ba. Garba yana murna ya samu abin da zai riƙa sa shi farin ciki. Sai gashi babu mahaukaciya ta yi ɓatan dabo. Wata rana Garba ya take sa'a ya samu aikin sharar gona. Ranan ya samu ɗan kuɗin kashewa a hanyar dawowarsa ya sake ganin wannan mahaukaciyar. Maimakon Garba ya je ya sayi abincin da zai ci, sai ya nufi gidan biredi ya je ya siyo biredi saba guda ya haɗo da yogurt ya kai ma wannan mahaukaciyar. Budurwar mahaukaciyar nan ta karɓa ta ce. Daga baya Garba ya lallaɓa mahaukaciyar ya ƙara kodumewa. Ranar Garba ya koma gida. Yana murmushi yana cewa dama ma haka mahaukata suke? Aiko in haka ne da na rabu da mahaukaciyar nan gwara talauci ya kashe ni. Tun daga wannan rana abubuwa suka fara sauyawa Garba ya fara samun ayyuka ta ko'ina. Waɗanda suka guje shi yanzu su suke kiransa da mai gidansu. Tun da Garba ya ga kuɗi sun fara shigo masa, ya daina siya ma mahaukaciya saba bread ya koma siyo mata naman kaza ya kai mata duk lokacin da zai je wurinta. Abun kamar almara. Garba ya lura duk sanda ya kodume da mahaukaciya sai al'amuransa sun ƙara buɗewa. Da ya ga ya samu kuɗi sosai sai Garba ya fara girman kai ya ce yanzu ai bana buƙatar mahaukaciyar nan kuma. Garba ya fara lalubo matan gari yana kodumewa da su. Aiko cikin mako guda komai na Garba ya rushe ya kwanta rashin lafiya mai tsanani da neman magani ya cinye kuɗin hannunsa gabaki ɗaya. Ayyuka suka tsaya cik. Matan da yake kodumewa da su ma suka gudu. Ganin babu mafita, Garba ya tuna da mahaukaciyar nan ya sake kai mata saba bread suka ƙara kodumewa. Washe gari aiki ya sake dawo wa Garba. Ganin hakan ya sa Garba nazarin cewa dama da gaske ne kodumo da mahaukata na kawo arziki. Garba ya ƙara gwadawa har sau biyu. Duk sanda Garba ya ƙi zuwa wurin mahaukaciyar komai nasa sai ya ƙara lalacewa. A nan Garba ya gano cewar arzikinsa yana nan liƙe a jikin mahaukaciya. Ganin dukiya na ma Garba kwalelanka sai ya sadaukar da kansa gabaki ɗaya gare ta. Arzikinsa ya ƙara bunƙasa kamar ruwa. Ganin arziki ya zauna, Garba ya yi hijira ya koma wani garin da babu wanda ya san shi. Ya gina gida ya ci gaba da kasuwanci. Ya ma manta da mahaukaciyarsa gabaki ɗaya. Duk da haka wannan karan dukiyarsa bata yanke ba. Garba ya fara aure saki saboda duk macen da ya koduman aure da ita baya jin ta kamar wannan mahaukaciyar. Garba ya fara binciken inda zai same ta amma ta ɓace ga matsananciyar soyayyar ta da ya kama zuciyarsa. Yana ji a ransa koda ba zai yi komai da ita ba yana so ya ganta koda hankalinsa zai kwanta. Wata rana Garba ya ƙara komawa wannan kangon da ya take kwana. Ya zauna har bacci ya kwashe shi. Yana tsaka da bacci ya ji an dafa kafaɗarsa. Yana buɗe ido ya ganta. Aiko ya rungume ta ya sumbace ta. Ba zato ba tsammani take haukan ya fita daga jikinta. Ta kalle shi a ɗimauce ta ce ina nake?
wane ne kai? Take mahaukaciya ta tuna sunanta Barira, Garba ya kwashe ta ya kai ta gidansa. To mahaukaciya hankali ya dawo, Garba babu halin ko dumu. Bayan kai ta gidansa, ta yi wanka ta fito kamar bata taɓa hauka ba. Garba ya tambaye ta abin da ta sani game da ita kafin ta rasa hankalinta. Ta faɗa masa wace ce ita, kuma tana son ta ga mahaifinta. Washe gari, Garba da Barira suka tafi ƙauyensu. Mahaifinta na ganin ta ya fashe da kuka, ita ko matar mahaifinta, Mama Juma, tana ganin Barira take ta fara hauka. Ta fara cire tufafinta tana ihu tana tona ma kanta asirin cewar ita ta yi ma Barira asirin ta haukace, saboda mahaifinta ya fi nuna mata soyayya akan sauran 'ya'yan. A shekarun baya, matar mahaifin Barira ta je wurin boka da nufin a haukata Barira ta bi duniya. Boka ya gaya mata cewa duk ranar da wannan yarinya ta samu wanda yake son ta soyayya ta gaskiya, shine makarin sihirin haukan zai bar ta ya dawo kanki. Mama Juma ta yi dariya ta ce to wa ma zai so ta? Masu hankali ma ba a so su da gaskiya ba, ballantana mahaukaciya. Ashe soyayyar gaskiya tana ga Garba. Garba ya kamu da soyayyar ta ne ba don kuɗi ko matsayi ba. Dawowar Barira cikin hankalinta suka ƙara shakuwa da Garba, suka yi aure cikin kwanciyar hankali. Bayan shekara ɗaya suka samu haihuwar ɗa namiji. Garba ya kalli ɗansa ya yi murmushi, ya gano cewa rayuwa tana canjawa a lokacin da bawa bai zato ba. Darasin wannan labarin shine yin taimako ga wanda yake ƙasa da kai zai iya zama sillar buɗewar arzikinka. A ganin Garba da camfinsa ko dimo da mahaukaciya ce ya bashi arziki, amma daga baya ya gano abin ba haka bane. Ƙofofin arzikinsa sun buɗe ne dalilin ciyarwa. Sannan kuma duk wani mugun nufi da sihiri ba su taɓa zama nasara ga tsarkakakkiyar zuciya, kamar yadda hassadar matar uban Barira ya dawo kanta, yayin da soyayyar gaskiya ta warkar da Barira. Masu sauraron mu, idan wannan shine karan ku na farko zuwa wannan channel ta mai albarka, ku daure ku taɓa mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin labaran mu da zarar mun ɗora.